Me yasa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta fito karara ta bayyana wa duniya cewa ba ta nema ko zawarcin dan wasan gaba na kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich, Mikel Olise? Ba kasafai kungiyoyi suke fitowa suke musanta ko ƙaryata raɗe-raɗi na hada-hadar cinikayyen 'yan wasa ba. Amma a wannan karan kungiyar kwallon kafan ta Real Madrid da ake mata ganin wata shakundumce a bangaren kwallon kafar kungiyoyi wanda ba safai tafiya fitowa tana karyata irin waɗannan raɗe-raɗi ba a baya. To me yasa a wannan karan kungiyar ta fito ta bayyana cewa ba ta zawarcin wannan shahararren dan wasa na ƙasar Faransa? To rahotanni dai da dama sun kara da shafukan sada zumunta da ke nuni da cewa kungiyar kwallon kafan ta Real Madrid tana shirye-shiryen miƙa tayi mai gwabin gaske da ya kai zunzurutun kuɗi har euro miliyan 200 domin ɗaukan ɗan wasan na gaba na ƙasar Faransa. Mikel Olise a kakar da ta gabata ya tallafa wa kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich gurin lashe gasar Bundesliga, inda kuma ya bata gudunmawa sosai da suka haɗa da zira kwallaye guda 22 da tallafa da wasu kwallayen guda 21. Sai dai Real Madrid din ta fito ta ce ita bata tattauna da dan wasan ba kai tsaye, sannan kuma bata tuntubi Bayern Munich kan dan wasan ba, haka kuma bata tuntubi ko da ɗaya daga cikin wakilan dan wasan ko kuma makusantansa ba. Dogon bayanin da kungiyar kwallon kafan ta Real Madrid ta fito ta bayyana wa duniya kan dan wasan da raɗe-raɗin da yana nuni da cewa Real Madrid din ta nesanta kanta da wannan dan wasa kuma ba ta da wani alaka ko niyya na daukan wannan dan wasa a kafin kaka mai zuwa. Kafin babban zaben shugabancin da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta yi a makonni biyu da suka gabata, shugaban hukumar gudanarwar kungiyar Florentino Perez ya fito ya bayyana wa duniya cewa Real Madrid din na shirye-shiryen daukan wani hamshakin dan wasa da ta bayyana shi a matsayin Galactico. A bisa yare ko harshe irin na kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, idan dai aka ambaci Galactico to ana nufin wani gingime man dan wasa da kungiyar za ta dauka. Domin ko a baya ma ta yi irin waɗannan cinikayya da wasu kungiyoyin wanda ta bayyana su a matsayin Galactico. Idan ba ku manta ba, Real Madrid ta taɓa haɗa Zinedine Zidane, David Beckham, Ronaldo Nazario da Lima dukkaninsu a cikin kungiya ɗaya, haka kuma akwai Luis Figo ɗan ƙasar Portugal. Haka kuma a baya-bayan nan an yi 'yan wasa BBC wato Karim Benzema, Gareth Bale da Cristiano Ronaldo. To a wannan karo Real Madrid ɗin tuna ta kammala cinikayyen ɗiban wasu 'yan wasanni da suka haɗa da Bernardo Silva, Marco Correa, Ibrahima Konate, Denzel Dumfries da kuma wasu 'yan wasannin da ake sa rai suna tafi zuwa filin wasa na Estadio Santiago Bernabeu kafin kaka mai zuwa. Idan dai ba Mikel Olise ne wannan Galactico din da Florentino Perez yake nufi ba, wane ne wannan Galactico? Kuma waɗannan 'yan wasanni da na lissafa muku kungiyar ta gama cin mai yarjejeniyar ɗaukan su kafin kaka mai zuwa, dukkaninsu babu wanda ya kai mataki da za a auna shi da irin waɗannan Galacticokin da Real Madrid ta yi a baya. Makonni uku da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta sa ƙafa ta yi fatali da wani tayi na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid da ya kai zunzurutun kuɗi har euro miliyan 150 kan ɗan wasanta na gaba na ƙasar Argentina Julian Alvarez. Wannan tabbas na nuni da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid na shirya wata cinikayya a sirrance domin ɗaukan hamshakin ɗan wasa da zai kasance mai zira ƙwallo a maimakon ɗan wasan da ke buga a gefe kamar Mikel Olise, wanda kuma har yanzu ƙungiyar bata bayyana sunan wannan ɗan wasa ba. Idan kana ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wani ɗan wasa ne kake hasashe Florentino Perez ya ce zai ɗauko kuma Galactico domin taimakawa Jose Mourinho a kaka mai zuwa ya tallafa wa ƙungiyar ta lashe gasar La Liga, UEFA Champions League da kuma Copa del Rey? Ka rubuta mana a comment section.